Yawwa, hai, jama'a, barkanmu da yau. Baba Gauta ke tare da ku a yau ma, a cikin akushin Baba Gauta. A yau dai za mu ga abin da za mu yi a nan, za mu kawo muku sabon sanadari cikin shirinmu da muka saba yi na wanda ya kwana da yunwa shi yanzu. Ka san wani lokaci akan yi magana, likitoci sukan ce akwai wani ciwo wai shi nan wai hawan jini ƙasa wai sai kaga wai hawan jinin ka iya ƙasa. Hawan jini ake cewa kome wai sai kaga hawan jinin ka wai iya ƙasa a maimakon i zauna a wani mataki sai kaga wai iya ƙasa. Wani sai kaga hawan jinin ya haura. Oho, ni dai ban san me ake kira ba, kun san mu ƙauyawa ne. Sai ka ji hawan jinin wai ya haura. To wasu kuma sai ka ji wai iya ƙasa, har cewa ake wai na ƙasa ma ya fatsari. To mu dai likitoci ba su tabbatar da abin da za mu nuna muku yau ba, amma kuma mun ba da gaskiya tare da sunan Yesu komai mai yiwuwa ne. So abin da za mu nuna muku yau, idan za ka ba da gaskiya ka kira bisa ga sunan Yesu ka gwada. Idan hawan jinin nan taka iya ƙasa wato ko low BP ake cewa ko me iya ƙasa dai, to da ikon mai duka a cikin sunan Yesu idan za ka ci wannan sanadari to za ka ga ta haura. Ku biyo mu ku ga abin da za mu yi. Na san dai kun san me wannan, wato wannan tsamiya kenan ba. Yawwa. Sukari ko da ta 50 ce in ka samu ta.
To jama'a, sinadarin nan fa ya haɗu. Kaga wannan ga 'yar tsamiyarka da siga. Wannan tsamiya in ka ga dama za ka iya sa mata munzar ƙwaila, inda citta ka haɗa mata, duk za ta tafi. Sannan daga abin namu ya haɗu. Na gaya maka idan kana da wannan matsala da ake faɗi ana cewa wai hawan jinin ka iya ƙasa ko me suke kiran shi, to da sunan Yesu in ka gwada wannan iya maganinsa zai baka balas. Na gaya muku likitoci ba su tabbatar da wannan ba, amma mu tare da sunan Yesu komai ma mai yiwuwa ne, mu mun tabbatar cikin ban gaskiya. Yawwa ka gani a cikin sunan Yesu. Yawwa, sannan kuma kaga idan da yunwa, watakila ba magani kadai kake so ba, kana jin yunwa, kana so ka yi maganin yar tabahuwa wato yunwa ba, sai ka samu mummukin ka. Wannan shine mummuki, ka ce mummuki. Yawwa, kagan ka samu mummukin ka, kai ka gyara. Yawwa, yawwa, kagan ka gyara. My God! Wala. Mama, Yesu ya mana tanadin komai cikin sauƙi. Kai ka je can kana ta faman wahala, kana kashe kuɗi wai kana so ka ci mai daɗi. Ga mai daɗi nan. Me yafi wannan daɗi? Ima magani i cika ma ciki ka koshi. Ka ci wannan ai sai ka wuni. Bare ma kai mai amarya, fahimun nan ai aure ya gyaru. Jama'a, ku biyo mu cikin wannan shiri na akushin Baba Gauta.
don mu koya muku yadda za ka yi rayuwa a Najeriya, rayuwa mai sauƙi, ka ci abinci ka ƙoshi cikin kuɗi kaɗan, cikin sauƙin kuɗi ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba. Gidanka ya zauna lafiya, babu rikici tsakaninka da matarka. Kowa dai kwana yunwa shi ya so.